To jama'a barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na matasa da siyasa inda shirin da yake yin ratse yayi kutse ya kawo muku wato masana siyasa da kuma harkan yau da kullum. Inda yau muke tare da wato shahararriya marubuciya kuma wata ita ce CEO a Zuma Times na kafafen sada zumunta wato kamar irin su Facebook, YouTube da sauransu. Shirin namu yakan kawo mana maudu'i ne guda uku. Maudu'inmu na farko shine wato akan tsaro da ya addabi al'umma na ƙasar nan. Sai kuma wato maudu'inmu na biyu shine wato akan wannan cutar da ya ƙara dawa wato coronavirus wanda yanzu ya zo da wani salo kuma wato Omicron. Sai kuma wato maudu'inmu na ƙarshe shine wato akan wannan sabuwar shekara da muka shiga na 2022. Kada ku mance kuna tare ne da gidan talabijin Afmaz Online TV Africa. Wannan babbar baƙuwar tamu ba kowa bace wato illa Hajiya Mairo Muhammad Mudi. Sai kuma ni Ibrahim Aibi Suleja. Hajiya barka da zuwa. Yawwa barkanmu. Hajiya wato maudu'inmu na farko shine akan wato tsaro da ya addabi al'ummar Najeriya. Kamar misali irin kashe-kashe da kuma wato kidnapping da kuma Boko Haram, sai magana akan ‘yan bindiga daɗi da suka addabi garuruka musamman ƙauyuka irin su Zamfara, Borno, sai kuma wato Niger State. Wato Hajiya abin ba daɗin ji. Idan muka duba za mu ga abubuwan sai a hankali. Wato idan muka duba wato abin da yake faruwa a Niger State. Inda mazauna ƙauyuka yanzu abin ya zama musu barazana musamman a wurin 'yan ta'addan nan. To Hajiya ke ta ina kika kallaci wannan abu ko kuma in ce ya kike ganin za a gyara ko kuma ce ake ganin za a bi a samu wato tsaro a Najeriya? To hanya ɗaya shine gaskiya kowa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi. Abin nufi shine idan ana sa a kauda maganar ta'addancin nan da yake faruwa shine manyanmu su ji tsoron Allah su sauke nauyin da Allah ya ɗora a kansu. Saboda su makiyaya ne da Allah ya ɗauke mu ya bada kamar kiwonsu. Kuma Allah sai ya tambaye su yaya suka tafiyar da wannan abu. Abin da yana faruwa ba wai a ɓoye ba. Mutanen nan ƙiri da muzu suke yi, wata rana za ka gan su a kan mashina suna tafiya, za su shigo ƙauyuka su yi ɓarnar da za su yi, su zo masallaci su kakkashe mutane, sai kuma a ce wai ba gansu ba dai a kamo su ko kuma a sa ɓatawa suke yi, ba ɓacewa suke yi ba, ko da ƙafafunsu suke tafiya, suke zuwa inda suke ɓarna su kuma koma inda gwamnati tana nufin ba za ta iya sa matakan tsaro da zai kare rayukan mutane da me ake cewa da dukiyoyinsu ba. Idan kuma har aka samu aka yi rashin sa'a waɗannan mutane suka yi ɓannan nan suka wuce, yawancin su fa da waya suke amfani. Yau idan ko wayanka aka sace in kana son a yi tracking ka je ka ba da kuɗi za a yi tracking a ce ga su a nan, balle gwamnati da suke da kayan aiki da komi. Ya kamata a ce sun yi tracking wayannan da suke bi su nemi kuɗin fansa da wasu abu. Me yasa ba za a yi tracking ɗinsu a kamo su ba? Sannan duk inda aka ga kamar irin a ce red point ne area din da ko black point din da ake irin wayannan abubuwa, me zai sa ba za a sa jami'an tsaro ba? Idan jami'an tsaro ba su isa ba, ga matasan mu ba su da aiki, me yasa ba za a ɗauke su aikin tsaro ba? Suna son su yi, matasan mu suna da kishin ƙasa, suna son su kare ƙasansu, amma a ce wai gwamnati ba za ta iya yin wani abu. Gaskiya wannan abin da ni ina ganin duka dai akan gwamnati ne, alhaki wannan ya rataya akan gwamnati ne, su ya kamata su kawo ƙarshen wannan ta'addanci. To idan muka koma kamar gefen Zamfara, yanzu akwai wani gumin ɗan ta'adda wanda ake mai lakabi da turji, wanda muke tunanin yanzu ya addabi ƙasar Zamfara. Kuma wayansu masana suna tunanin cewa kamar irin na hadda hannun manya na ƙasar Zamfara. To ke yake ganin wannan abu? To abin nan dole ko da hannun manya ko babu, dole a ce da hannunsu. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ka ce cin ƙwan makauniya. Ai idan ana son a ɗauki mataki za a ɗauka. Idan manyan nan ba su son a ɗauki mataki sai dai a yi ta wahala kawai. Saboda haka shi yasa ake ganin dole mutane suke zargin cewa
hannun manya yana cikin wannan abubuwa. Me yasa ba za ka kamo shi ba? Kamar yadda na gaya maka, waya ce kawai za a yi amfani da shi a yi tracking ɗinsu, ko ba yi ba jirgin sama da sauransu duk idan suka yi amfani da shi. Wanne ne ba mu da shi a Najeriya? Don Allah ka faɗa mana wanne ne ba mu da shi? Babu. So duk ana da shi, amma ba will ɗin. Me ake faɗa da will cewa babu me ake cewa son a yi ba babu niyya kawai. Babu niyya ne kawai. Ba niyya, ba a sa shi a ran za su yi ba kawai. Idan Allah ya ba mu shugabanni masu son su yi, za ka ga abu ya canza insha Allah. Amma a yanzu kan babu. Kuma ko da su shugabannin da suke kokari, kamar gaskiya gwamnan Zamfara ba za a ce ko ba, shi ma dai yana dan tabukawa. To amma ai mutum ɗaya ba zai kawo kai ba. Dole makararraban shi da masu manya da masu zagon ƙasa duk sai an koma, dukkan mu fa sai mun koma mun ji tsoron Allah. Da mu masu yin, da mu da ake mana, da wanda kowa sai ya koma ya ji tsoron Allah, ya bar abin da yake yi. So dukkan wannan abin da shi ne an ginshiƙin ɗin abin gaɗin nan, shine dukkan mu ji tsoron Allah, kowa ya san cewa zai mutu kuma zai je tarar da abin da zai yi. Idan muka koma jihar Borno kuma a shekaran da ya gabata, a watan 12 akwai tafiyar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi Borno, inda wasu suke tunanin cewa wai bayan saukan shi ko kuma kafin saukan shi an ji ƙaran wani abu mai fashewa ya fashe a kusa da filin jirgi, kuma ake tunanin cewa 'yan ta'adda ne ko kuma 'yan Boko Haram ne suka kawo hari. Kuma ana tunanin cewa tun kafin mai girma shugaban ƙasa ya iso ƙasar Borno, mai girma gwamna na jihar Borno ya yi iya ƙoƙarin shi, domin wasu na tunanin mai hana idon shi bacci akan ya samu yadda za a yi dai a ce shugaban ƙasa ya shigo ƙasan shi kuma ya fita lafiya. To wannan ƙarar fashewan sai a naki gani ko kuma naki tunanin, kina tunanin cewa wani abu ne ya fashe ko kuma 'yan Boko Haram ɗin ne da gaske suka abun nan? Kamar ai ba wani magana ba ne a nan, kamar yadda rahotanni sun nuna cewa bama-bamai ne aka saki, don dai ina ganin kawai su nuna cewa su suna nan fa har yanzu, ko kuma su ba shugaban ƙasa tsoro cewa kar ya shigo Maiduguri. To amma duka wannan ina ganin ba su yi nasara ba ai. Ba su yi nasara ba, tunda dai na ɗaya dai dole ya shiga. Abin da zai yayi a Borno ɗin kuma ya tafi, an tashi lafiya, ya dawo ba abin da ya same shi. Saboda haka wani irin, ni ina ganin kawai wani kaman wanda suka ga a Borno kam, ina ganin kamar an ci ƙarfin su. So irin su nuna cewa fa muna nan fa har yanzu, kai ku ji mu shiru. Shi yasa suka yi wannan, suka jefa wannan bom ɗin. To cikin hukuncin Ubangiji an yi an gama, ya fita lafiya. To ni ban ga abin da suka ci nasara a kai ba. Gaskiya babu nasarar da suka ci, sai dai mu ce kawai Allah ya ƙara kare mu. To wani irin kira za ki wa gwamnatin ƙasa domin ta ƙara huɓasa akan tsaro? Magana ba zai wuce a ji tsoron Allah ba, su san cewa duk abin da suke yi, in suka ga wannan abin don ba ya shafe su ba, yana shafan talaka ne, to wata rana fa za su gwammace cewa da su ya shafa ma ba talakan ba. Saboda haƙƙi ne fa, kuma kullum kuka da mutane suke yi suna su yafe ba. Allah yana gaggawa a san addu'a wanda aka zalunta. Su yau ko da ba a baka, ba a ƙarƙashin shugabanni suke ba, dole ne ka sauke haƙƙin da yake kanka, balle kai aka baka riƙon wayannan mutane, sannan aka musu riƙon sakainan kashi, abubuwa yana faruwa. So kiran da zan ma gwamnati da kuma masu jan ragaman mulki shine su ji tsoron Allah, su san cewa akwai ranar tambaya. Saboda haka dole ne su sauke nauyin da Allah ya ɗaura a kansu, kuma nauyi na farko da idan mutum ya yi rantsuwa da littafin addinin shi shine zai kare rayuka da dukiyar mutane. Abu na farko kenan, ko a kundin tsarin mulki, abinda shugaba zai fara yi kenan, cewa zai kare rayuka da dukiyoyin mutane. To me suka yi? Kuma su ce kuma suna mulki. Dole ne a ji tsoron Allah fa. To Allah ya kiyaye. Amin ya Allah. Kada ku mance dai kuna tare da gidan talabijin Afmaz Online TV Africa a cikin shirin nan na matasa da siyasa, inda a yau muka kawo muku wato jajirtacciya kuma 'yar jarida na Zuma Times na kafafen sada zumunta, wato Facebook da kuma mujallar Zuma Times, wato Hajiya Mairo Muhammad Mudi. Hajiya, Allah ya sa dai idan muka buƙace ki wani lokaci kuma. Kowane lokaci alhamdulillah ina nan da izinin Allah ta'ala, an dai da rai da lafiya insha Allah. Sakira. Na'am, to insha Allah. Sai kuma ni wato Ibrahim Abi Sulija nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba. Mun gode.